gado. Na san wasu da yawa za su yi mamaki. Ina mace ina rabon gado, ina mace ina ilimin rabon gado. Da yawa daga cikin mutane lokacin da kake faɗa musu cewa mata sun fi kowa buƙatar sanin ilimin rabon gado, za su dinga mamaki. To amma ga dukkanin wanda ke rabawa mutane gado a aikace, duk wanda yake specialist ne a gado irin mu da makamantanmu da alƙalai da suke rabawa mutane gado, sun san cewa mata sun fi kowa buƙatar su san wannan ilimi na rabon gado. Saboda me? SITV hasken shirya salafiyya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiyya mafita ga ɗan Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ya ku yanwa masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiyya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da kashi na biyu daga cikin jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci, ƙarƙashin sauƙaƙe ilimin rabon gado. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da wannan ilimi a ko'ina a duniya. A wannan kashi na biyu za mu yi magana akan mata sun fi kowa buƙatar sanin ilimin rabon gado. Mata sun fi kowa buƙatar sanin ilimin rabon gado. Na san wasu da yawa za su yi mamaki. Ina mace ina rabon gado, ina mace ina ilimin rabon gado. Da yawa daga cikin mutane lokacin da kake faɗa musu cewa mata sun fi kowa buƙatar sanin ilimin rabon gado, za su dinga mamaki. To amma ga dukkanin wanda ke rabawa mutane gado a aikace, duk wanda yake specialist ne a gado irin mu da makamantanmu da alƙalai da suke rabawa mutane gado, sun san cewa mata sun fi kowa buƙatar su san wannan ilimi na rabon gado. Saboda me? Saboda dalilai guda hudu. Dalili na farko shine mata galibi su aka fi mutuwa a bari. Duk wanda ke rabon gado ya san cewa kafin ka raba gadon mace ta mutu ta bar miji, to ka raba gadon maza sun mutu sun bar mace da yawa kafin ka zo ka raba na mace guda ɗaya. Kuma yau da gobe tajriba ta nuna cewa galibi mata sun fi maza daɗewa a duniya, musamman saboda za ga cewa in ka kalla maza sun fi yiwuwar shiga haɗura da dama. Su suke yawon tafiye-tafiye, yawon kasuwanci, yawon duniya, sannan su suke hatsari, suke haɗuwa da matsaloli na rayuwa. Sannan ko idan an zo yaƙi, ko a yaƙi za ga cewa an fi kashe maza a bar mata. To wannan yakan sa ya zamanto mata su ne waɗanda aka fi mutuwa a bari a matsalar gado. Dalili na biyu shine saboda ƙorafi da mata suke yawan yi. Duk wani mai rabon gado ya san cewa kafin ka ga namiji guda ɗaya ya ma ƙorafi a rabon gado, ka haɗu da mata 100. Yana wuyar gaske ka zo ka raba gado ba ga mata sun ma ƙorafi ba. Yana wuyar gaske. Duk wani wanda yake masani, wanda yake rabawa mutane gado irinmu da makamantanmu, ya riga ya san wannan, cewa mata suna da yawan ƙorafi a rabon gado. Saboda me? Saboda za ka cewa za ka raba gado ta ce ita wallahi ba ta yadda ba, ai dan ban da manyan 'ya'ya ne, ai dan ban yadda da kaza ba, ai dan ban yadda da kaza ba. To kaga me? Duk wannan suna daga cikin dalilai wanda suke nuna cewa mata suna da buƙatar san ilimin rabon gado. Za a zo a raba ta ce ita wannan kasan da aka bata yayi kaɗan, ga 'ya'yana kaza, ita fa 'ya'yanta guda kaza ne, ita fa kaza ne, sai ta irin wa'annan maganganun. Sai dalili na uku daga cikin dalilan shine raunin mata. Galibi mata a halittar suna da rauni. Sau da dama wani zubin za a zo rabon gado sai a ce a zo a je a ga wayannan gonaki ko gidaje a wasu jihohin ko a wasu guraren masu nisa da ya kamata a je a ɗauko bayanansu. Amma sai ka samu mata da yawansu ba sa iya halatta. Wasu sai dai sa wakilan nan kuma wasu babu amana, wasu da su za a haɗa baki da dillali ko dillaliya da wanda aka ɗora a matsayin aminai a wannan rabon gadon, da su za a ci amana.
wanda mu da muke rabon gado mun sha haɗuwa da irin wayannan abubuwa. To da haka dai wannan dalilin na raunin mata, abubuwa da yawa za a ci, kai ko rabon ma aka zo za a ci gashi ki zo ki zaba, sai ta fara nuku-nuku, ta fara ita kaza, kuma alhali a zuciyarta tana da wani kaso da take so, amma an ce ta tashi ta dauka, sai ta fara ita kawai ta nan ta ki tsayawa ta dauki abin da ya kamata. Kuma sai daga baya sai ta zo a famfo ta ko ta famfo kanta, sai kuma ta zo tana ita fa dama fa wallahi ta ga mai raban gadon nan, ta ga fa dama sun fi yin mutunci da waɗancan, ta ga fa dama fa yana kallon ta yana ɓata rai, ai ni dama tun da na ga yana min irin wannan kallon na san ba zai taɓa yi mini adalci ba, ko dai maganganu makamantan irin wayannan. Sannan abu na hudu na ƙarshe shine rashin haƙuri da kuma rikicin family. Za ga cewa da yawa daga cikin mata ba su da haƙuri a raban gado, sai an raba ta ce bata yadda ba, za a bata kaso kaza, daga baya ta ce a'a ita kaza take so, saboda wataƙila akwai rikici a family nan, ko tsakaninta da abokan zamanta kishiyoyinta, ko kuma tsakaninta da 'ya'yanta, ko kuma tsakaninta da 'yan uwan miji ko dangin miji ko wane ne, sai ga duk waɗannan rikici ne ya sa akwai wata alaƙa tsakaninta da 'yan uwan, sai a zo a yi rabo ta ce ita bata yadda ba ko kaza ko kaza. To da haka muna fatan iyaye mata a ko ina a duniya za su yi ƙoƙari su kasance da mu a waɗannan darussan da zamu dinga gabatarwa na ilimin rabon gado, domin insha Allahu ta'ala muna fatan za su samu wayewa akan wannan ilimi, kuma muna fatan su rage waɗannan ƙorafe-ƙorafe da mata suke yawan yi, domin idan mata suka san ilimin rabon gado shine ya sa su san cewa an yi daidai ko ba a yi daidai ba, nan an zalunce su ko an yi kaza, cutar su aka yi, daidai aka yi ba daidai aka bai, idan sun riga sun san ilimin. To da haka dai muna fatan kowace za ta yaɗa wa ƙawarta, za ki yaɗa wa ƴarki, za ki yaɗa wa babarki da dukkan wanda suka kamata su iya wannan ilimi, domin su fita daga cikin wanda suke masu irin wayannan zarge-zarge. Ku kasance da mu a SITV, Salafiyya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.